to duk karka dinga mantawa da ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su gare ka. To shine dukkan waɗannan Allah ya halicce su ne domin kai ka ɗauki izina. Aka yi dabbobi, aka hore maka su, aka hore maka su. Ku je ku kada katon bujumi ku yanka. Kai idan ba don horewan Allah ba, ka tsaya ka kalli bujumi da kyau, sa'an ku danne shi ku yanka ne. Haka ne, ai da girman jiki da komai zaki bai kai shi ba, ku je ku danne zaki ku yanka ba. To shi ma Allah ya hore shi ne, yaro ɗaya sai ya kaɗa shanun guda 100 ya tafi da su. Horewa ne. Idan ba don Allah ya hore ba, ya isa yasa zakuna ko damusa guda 5 a gaban sai kora su. Ana cewa yanzu ga wata damisa ta kwace anguwa, sai dai kowa ya kula kofarsa. Haka ne.